أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. منا غوديو الله da ya dawo da mu a ci gaba da karatu da muke yi a mai sura magani a gonan yaro sai dai rashin sani. A shirin mu da ya gabata mun yi bayani ne akan wata tsaba mai suna shamar ko fenel ko kuma feniculum bulgare. To shirin mu na yau zai tabo ta ciyawa ce mai albarka wacce ake ce mata na'ana'a ko kuma peppermint da turanci. Ko kuma menta piperita as botanical name inta kenan. Na'ana'a dai ganye ne ma'arufi wanda an san da zaman sa, duk wanda yake zuwa Islamic chemist ko kuma supermarket haka ko kuma wuraren da ake sai danyen kaya na cabbage, sukaras, su cauliflower, duk zai ga irin wayannan zai ga ganyen na'ana'a wurin. Ganyen na'ana'a dai tarihi ya tabbatar da cewa ganye ne wanda al'ummomi da suka gabata sun amfana da shi, civilizations masu yawa wanda har in jingina ta ma ga tarihin mutanen Misra tun shekara 2000 kafin aifuwar Annabi Isa alaihi salam akwai bayani na na'ana a wajensu. Na'ana dai ganye ne wanda Girkawa ma sun yi amfani da su, Rumawa sun fa'idanta da shi, sannan kuma bai zo ainihin yammacin wajen tura yammacin duniya ba sai a ƙarni 18. A yanzu haka da shi na'ana'a ganye ne wanda yake ana noma shi a ƙasashe daban-daban na duniya, har gida na Najeriya mu ma muna daga cikin waɗanda suke noma ganyen na'ana'a. Ganyen na'ana'a yana da tasiri sosai a cututtuka. To amma menene masana suka faɗi a ce a ina ne ko a wace ƙasa ce wacce ita ce ƙasar asali ga na'ana'a? Masana waɗansu suka ce ƙasar Asiya ce ita ce asalin ƙasar na'ana'a, daga ƙasar Asiya kenan aka samo shi kenan. Waɗansu kuma suka ce daga North America ne. Saboda haka ganyen na'ana'a ganye ne yanzu wanda ya watsa dukkan faɗi na duniyan nan, ana noma shi ana amfani da shi. Waɗanne sinadarai ne na'ana'a ta ƙunsa? Na'ana'a ta ƙunsa sinadarai, akwai mai da ake ce masa volatile oil, sannan kuma akwai menthol, sannan kuma akwai menthocyte, sannan akwai flavonoids, sannan akwai phenolic acid, sannan akwai triterpenes. Waɗannan su ne sinadarai waɗanda na'ana'a ta shahara da su. Waɗanne ayyuka na'ana take yi? Na'ana tana ayyuka maganin ciwon ciki, tana taimakawa masu yawan jin zafi waɗanda suke yawan gumi. Duk mai yawan gumi idan yana amfani da na'ana yau da gobe, yawan gumin zai ragu a wajensa. Tana maganin cututtuka na infection wanda suke samu asali daga microbes. Tana rage raɗaɗi na ciwon ciki da ciwon jiki, sannan tana maganin kumburin ciki da ƙararsa da rugugunsa. A taƙaice dai na'ana'a magani ne na ƙarshe a kan matsaloli na ciki. Masana suka ce bincike da aka yi, research kenan, an tabbatar da cewa man na'ana'a yana da matuƙar tasiri a kan cututtuka na infection, saboda shi ɗin nan antibacterial ne. Wannan shi ne ganyen na'ana'a, wannan kuma shi ne man. Ga sunan a nan, ganyen da man gaba ɗaya. Wannan ganye na na'ana'a wanda ina fata dama kowa ya san shi, wannan kuma shi ne mai na na'ana'a wanda kamfanoni na waje suke sarrafawa. Wannan dai kamfani ne na Erhawat na Misra
ya sarrafa shi yana daga cikin mayuka masu kyau na man na'ana wanda suke da tasiri akan cututtukan da muke ambata wannan masana suka ce man na'ana yana maganin matsaloli na kan fata yana sassauta raddi na kan ainihin fatar jiki idan aka diga digan man na'ana kadan a cikin man zaitun ko cikin man laus aka shafa a jiki suka ce ainihin man na'ana gaba ɗayan sa ai ganye na'ana gaba ɗayan sa shi antispasmodic ne yana maganin radadi a gabobi na ciki kenan yana taimakawa narka abinci kuma bincike da aka yi a kasar Denmark da kasar UK United Kingdom kenan a 1990 duk waɗannan sun tabbatar da cewa man na'ana yana da matuƙar tasiri a gabobin abinci na jikin dan adam man na'ana gaba ɗayanta da mayinta da ganyenta duk suna da matuƙar tasiri a gabobi na abinci binciken da aka yi a UK da kuma a Denmark a 1990 akan ta to a gargajiyance ita na'ana akan me ake amfani da ita shekaru aru da suka gabata suka ce ana amfani da ita akan digestive problems ma'ana idan ana samun matsala wajen narkewar abinci man na'ana tana da matuƙar tasiri a kai tana rage tashin zuciya tana rage ciwon ciki tana rage kuma damɗewa da suka da ciki yake yi tana rage kuma tana magance kumburin ciki da kuma gabobin cikin gaba ɗaya a gudana su na ɗabi'a abu na gaba tana sassauta raɗaɗi tana magance raɗaɗin da ake ji a cikin ciki tana magance ciwon kai ko kuma ciwon kai na gefe guda da ake ci masa magarin wanda yake da alaƙa a dalilin rashin narkewar abinci a cikin ciki kamar idan aka samu indigestion na alsa to wani sa yana haifar da ciwon ciki irin wannan nau'i na ciwon cikin ganyen na'ana yana magance shi sannan ana shafa man na'ana a kirji ga waɗanda suke da asma ko pneumonia ko kuma dukkan matsaloli da suka shafi kwasfata numfashi ana amfani da shi akan infections ɗin da aka samu a cikin tumbi wannan kina ɓangaren kundaye na zamani waɗanda suka rubutu akan ganyen na'ana sai kuma adwiyatul mufrada littattafan da malaman musulunci suka yi rubutu a kai wanda suka jima kenan kaman a turkumana a cikin adwiyatul mufrada da alhawi fir'ina abubakar ar-razi da kanun ibnu sina da sauransu duka sun kawo batun na'ana suke cewa idan aka tauna ganyen na'ana yana magance ciwon haƙori yanzu kenan mai ciwon haƙori idan haƙorin na ciwo zai tauna ganyen na'ana haƙorinsa zai daina ciwo ya ce idan aka sanya ganyen na'ana a kan harbi na kunama lasatul aqrabi kenan wato zai amfane shi sosai da gaske ma'ana idan kunama ta yi harbi in aka samu ɗanyen ganyen na'ana sai a kirɓa shi sai a shafa a wannan wurin zai taimaka wajen saukar dafin cikin sauri sannan yana magance basir mai tsiro idan aka shafa ruwan ganyensa sannan kuma shi ne mafi dacewar magani a dukkan kwalala ta jini wacce take samuwa daga cikin gaɓoɓin ciki kamar misali mutum yana fitsarin jini ko bahayan jini kuma ana samun wata gaɓa ce ta cikin ciki ta samar da wannan matsalan to akan tace ruwan na'ana a dinga sha yakan taimaka wajen magance wannan ya ce idan aka tauna ganyen na'ana tare da udul hindi da kuma masdaka duka suka magance shaƙuwa suka magance yawan bugun zuciya saboda yana daga cikin magunguna waɗanda suke magance cututtuka na zuciya yana daga cikin adwiyatul albiya waɗanda suke magance cututtuka na zuciya wannan kenan a ɓangaren
adiyatu mufrada na Dawud ibn Umar al-Andaki sai kuma ainihin encyclopedia of a Bartram's encyclopedia of medicinal plant yake cewa manna ana ta dauke da essential oil wato tana da mai tana da flavonoids tana da sinadarin azulins tana da kuma carotenes yake cewa na daga cikin ayyukanta ta kan taimaka wajen narka abinci wajen baje kumburi a ciki wajen magance rugugi na wannan ciwo na cikin ciki tana magance yawan gumi tana magance tashin zuciya da amai sana kuma tana sa sha'awar cin abinci tana kwalalo da haila ga wacce ta makale kuma tana taimaka wajen gudanar hanyoyin jini a bisa ka'ida ta dabiya saboda mai sana kuma ita dinan wato source ce sosai ta sinadarin potassium da magnesium sana kuma tana da aiki irin na enzyme activators waɗannan su ne bayanan da William Butler mai kawo tace yace a waje kuma ana amfani da na'ana wajen maganin kwari ma'ana idan aka saka aka kunna wa na'ana wuta hayakin na koran kwari wato kenan ana bincike kadan za a yi kenan sai hada maganin sauro da ita kenan yake cewa na'ana tana da tasiri sosai ga wanda suke yawan tafiye-tafiye idan mutum yana yawan tafiye-tafiye so wani lokaci akan samu ko zazzabi ko wani abu makamancin wannan to ana son duk mai irin wannan halaye in ya zo tafiya ya samu matsala to ya dinga shan na'ana yana magan travel sicknesses kenan matsalolin da ake samu su lokacin tafiye-tafiye sannan kuma na'ana tana taimaka wajen narka abinci tana maganin amai tana maganin rashin sha'awar cin abinci tana maganin sanyi tana maganin ciwon ciki tana taimakawa wajen maganin zararuwa tana maganin zararuwa na yara lokaci ɗaya kaga yaro ya shiɗe ido sun kafe ya kamar ya suma to ganyen na'ana yana taimakawa akan wannan matsala suna ce masa infant convulsion a Hausa ana ce masa zararuwa to duka wannan idan aka yi amfani da ita za ta magance su tana da matukar tasiri kuma akan cututtuka na madaci kamar tsakuwa ta cikin madaci ko kuma toshewar madaci daga fitan ainihin ruwan da take dauke da shi duk waɗannan idan ana amfani da na'ana tana da matukar tasiri akwai malamai magabata a cikin littafansu na adiyatul mufrada sun ambaci na'ana cewa akwai yarqanul asfar wato nau'i na wannan shawara wacce za ga ido yayi ja hanyoyin jini su yi koraye shatak ido yayi kore shatak to shi ake cewa yarqanul asfar suna ce masa a zamanance kuma ina ji shine jaundice to a dinga shan na'ana da zuma a tafasa a tace a sa zuma a sha yana da matukar tasiri akan irin waɗannan cututtuka din shine malai yake cewa to ya ake tsara ainihin shan na'ana din yace na farko akwai Lipton ɗinta in Lipton ɗinta ne sai a sa a cikin ruwan zafi a sha sannan kuma ita kanta na'ana din ana dafa ta ko danyarta ko bushasshiyar ta sannan a saka ko a sha ta haka ko a sa zuma duka yana da matukar tasiri babu ma kamar idan aka sha zuma ana shanta sau uku a wuni mai aka dama ana iya shanta sama da haka sannan kuma manta ana diga manta a cikin ruwan dumi ko a cikin zuma ko kuma a cikin abinda aka yi blending din sannan ayaba idan aka yi blending din ayaba aka diga digam na'ana duka ya taimaka wajen magungunan cututtuka da yawa da suka shafi ciki sannan kuma ana diga digo 5 zuwa 6 akan teaspoon 2 na man almond ko man zaitun domin a shafa a cikin jiki a shafa akan jiki a shafa a ciwon gabobi ciwon damatsu ciwon baya ko kuma raunin da aka yi lokacin ko kwallo ko wani abu ko kuma daurewar gaba kamar ta kafada ko kuma ta gwiwa ko ta kunkumi duka waɗannan idan aka diga diggan na'ana kamar guda 5 zuwa 6 akan man almon ko man zaitun aka shafa za a samu sassauci wannan
ko kuma jiki duka na ciwo za a iya shafa wa jiki gaba ɗin jiki sannan ita na ana din ana tafasa ta a sauki a shaki ainin tiririnta yakan magance ciwon kai yakan magance razana yakan magance kasar numfashi yadda ya kamata ga waɗanda suke da pneumonia ko asma yana maganin sanyi haka din yana magance zautuwa ta hankali a takaice dai ana amfani da shi a fisa ku da yawa na wannan ko zazzabi mai tsanani ko ciwon kai ko razana ko kuma zautuwar hankali ko kuma su asma ko pneumonia numfashi yana kokarin gagara ko kuma sanyi na jiki ko tari duk wannan ana amfani da wannan tsarin wajen magance shi wannan kina bangaren ainihin shi batram to bangaren jesi kuren kuma yake cewa na ana tana maganin me tana maganin wannan ciwon ciki tana maganin kumburin ciki tana maganin daurewa ko suka da ciki yake yi kuma tana karfafa gabobin ciki tana taimakawa wajen jiki yayi karfi idan aka shata tana maganin kumburi na kunne tana maganin zafi na jiki ga waɗanda suke yawan jin zafi suke yawan jin gumi idan suna shan na'ana duk zai daina sannan tana magance cututtuka na shawara tana maganin kumburi na prostate enlargement ciwo ne da yake samu waɗanda suka haura 40 zuwa 50 wanda za ga fitsari na kokarin ba su wahala wanda wani sa'in ma zai iya cijewa ma gaba daya kuma wannan wani dama prostate din wani gland ne a cikin wanda yake can kusa da gaba ta ainihin gabobin mafitsara to idan ciwo ya samu takan iya kumbura ita wannan gabar sai ta danne hanyoyin da fitsari ke wucewa sai kasance ana samun wahala a wajen fitsari to idan aka ana shan na'ana sau uku a wuni a shashi na tsawon lokaci yana taimakawa wajen magance wannan gabar wato wannan yana daga cikin dalilin da ya sa muka maimaita program na'ana kamar yadda muka faɗa a shamar can na'ana ma mun maimaita program internet saboda a cikin wannan bayanin da muka yi ko bayanin da muka yi akwai sabbin bayanai wanda da babu su a can a bayanin da muka yi akan na'ana a shekaru da suka gabata ba mu yi bayanin cewa tana maganin kumburi na prostate ba prostatitis kenan sannan abu na gaba wanda ba mu yi bayanin sa a can baya ba ba mu yi bayanin cewa na'ana tana magance tsakuwa ta cikin madaci ba gallstone kamar yadda ake da kidney stone bladder stone to haka ake da gallstones ma wannan madaci din shi ma yana developing din stones yan kanana wanda yake shi ma yana da matuƙar wahalarwa to na'ana idan ana shanta yana markade wa'annan gallstone din su ma a warke wannan ma yana daga cikin bayanan da ba mu yi shi a bacan ba saboda haka waɗanda suke da wannan matsalan wato za su fa'idantu na'ana tana maganin vomiting tana maganin wato amai tana maganin al'ada da ake yin ta da radadi da ciwo waɗansu mata idan suna al'ada za ka ga suna fama da ciwon mara ciwon jiki amai da dai sauransu to idan ana tafasa na'ana ana sha zai magance duk waɗannan cututtukan yana maganin matsalolin da suka shafi mahaifa da infection da yake samuwa a wuya da haƙori kamar wajen maƙoƙo ko kuma agalawa duka idan mutum yana da yashi zai iya tafasa na'ana ya dinga shan ruwan da ɗanɗumi-ɗuminsa zai magance sannan kuma ana kuskure baki da ruwan na'ana ya magance cututtuka da suke ainihin cikin haƙori sannan kuma ana amfani da na'ana wajen maganin tsutsan ciki idan yaro ko babba suna da tsutsan ciki a dinga shan na'ana kafin karyawa da lokacin bacci na'ana tana taimakawa ga mata waɗanda suke da ƙarancin nono sannan na'ana tana maganin zafi na doron jiki waɗanda suke fama da yawan zafin jiki za su amfana da na'ana idan suna sha saboda zafin zai ragu na'ana tana rage ciwon jiki idan mutum yana shan na'ana yana fama da ciwon jiki musamman na sanyi to wannan yakan taimaka wajen magance wannan ciwo din
to ya ake amfani da ita ya ake amfani da ita Jesse Kure yake cewa ana cin ganyen na ana kai tsaye ya magance mafi yawan abun da muka ambata dinnan kamar idan zaka same ta danye cikin abubuwan da muka ambata mafi yawan su na cututtukan nan to idan kana cin danye ganyen na ana sau uku a wuni kafin karyawa kafin abinci rana kafin na dare zai taimaka wajen magance irin cututtukan da muka ambata da suka shafi matsalolin ciki kumburin kunne matsalolin daidaiwa na tashin zuciya amai da sauransu sannan kuma manna ana ana amfani da shi ga waɗanda suke da ciwon haƙori ana shafa manna ana ga wanda yake fama da ciwon haƙori sannan kuma ana amfani da manna ana domin magance tsutsar ciki ga babba da yaro ana amfani da manna ana domin ainihin samun ruwan nono na ana yana taimakawa sosai wajen rage zafi na cikin jiki yakan kuma taimaka sosai wajen ciwo wato na jiki ga waɗanda suke fama da sanyi na jiki waɗannan duka idan muka duba duk waɗanda suke amfani da na'ana yau da gobe sun san waɗannan abubuwan da muka ambata suna ma'ana tana magance su to abunda za a yi kawai shine anan buƙara bayanin me ya kamata a hada na'ana da shi ga wanda bashi da ulcer zai iya samu ganyen na'ana ya ƙara mata irin kamar citta haka sai a tafasa a dinga tafasa shi kamar tea a sa a flax maimakon sugar a dinga amfani da zuma mai kyau a dinga sha yakan taimaka wajen magance mafi yawan cututtukan da muka ambata dinnan wanda yake da ulcer kuma to sai tafasa na'ana din ita kadai dinta ya saka mata ya dinga amfani da zuma maimakon ainihin sukari shi ma zai taimaka sosai wajen magance wannan sannan kuma kamar yadda malamai suka ambata a cikin manyan littattafansu ga waɗanda suke fama da ciwon hanta komin girman ciwon na'ana nan ma tana da matuƙar tasiri a magance waɗannan cututtuka ɗin ciwon hanta ko ya kai yaya idan aka samu ganyen na'ana za a tafasa shi a samu kamar kofi guda nasa sai a samu ganyen wannan dandelion shine yar fulani ganyen yar fulani kenan ko kuma kandihi da fulatanci shi ma sai a tafasa shi ma a samu kamar kofi guda to idan aka samu kofi ɗaya na tacecce ruwan na'ana da yar fulani sai a hada su wuri guda idan aka hada su wuri guda sai a samu sukar nabat sai a saka musu sukar nabat din ana so a saka sukar nabat din da harshe zai ji cewa an sa suka sugari a ciki sai a dora akan wuta idan aka dora akan wuta kasa gaushi ake so a dora akai sai a matse ruwan lemon tsami kuma a ciki kamar lemon tsami guda haka to wannan ruwan idan ya dan tafasa kadan ya hadu to sai a sauke shi idan aka sauke shi in ya huce to sai a dinga shan karamin tambulan kafin karyawa kafin abinci rana kafin na dare wannan yana da matukar tasiri wajen cututtukan hanta daban-daban abinda ya shafi irin cirrhosis liver cirrhosis wato narkewar ita hantar kanta a dalilin cututtuka da irin abun da ya shafi shakewar waɗansu hanyoyi nata da abun da ya shafi kitse da ya mata yawa fatty liver kenan da kuma rauni da take da shi na aiki ko kuma a samu waɗansu infectious diseases a cikinta waɗanda za su cutar da ita a wajen aiki to duk waɗannan idan muka duba idan aka yi amfani da su za a waraka da ita sannan kuma za a dinga yau da gobe har a warke zai magance cututtuka da yawa da ya shafi hanta da ya shafi madaci da ya shafi koda da ya shafi wannan saifa duka da matsalolin ciki da hanji cututtukan da suke wannan era duka aka yi wannan tsarin yana da matuƙar tasiri sosai saboda haka muna kira ga al'umma musamman yadda ciwon hanta yawa a yanzu wato a jarraba wannan tsarin insha Allah za a yaba mana saboda me saboda ita na'ana da ita da
shi wannan dandilin ruwa wato kandi ko kuma yar fulani itatuwa ne wanda mun riga mun yi bayanan su a shirye-shiryen mu da yawa saboda tasirin su da suke da shi akan hanta akan oda akan gabobin cikin nan gabaki ɗin su bari na maimaita shi abun a takaice saboda kada a shafa'a a samu tacaccen ruwan na'ana'a kofi guda tacaccen ruwan yar fulani kofi guda sannan sai a hada su akan kan tukunya a gaushi ko kuma wuta kasa kasa sai a samu sukar nabat sai a saka a ciki idan ba a samu sukar nabat ba za a iya saka zuma ma ya kasance da an ji dandano ya bayyana na zaki sai a tace kuma lemo guda daya a jefa a cikin ruwan lemo kamar kwaya din na lemon tsami kenan to sai a dora a wuta ana bukata kawai ya hadu ne ko in ya dan tafasa daya isa sai a sauke sai a sha teaspoon guda kafin karyawa wannan a karamin tambulan kai kafin karyawa karamin tambulan kafin abincin rana da kuma kafin abincin dare idan ya kare a sake maimaitawa ai tai har a warke duk wannan cutar da muka ambata ana samun magunguna akan su sosai har ma da irin ciwon kai na migraine da yake warkewa wanda ake fama da shi to wannan shine dai abin da ya sauka bayani akan na'ana ana nuna min cewa lokaci yayi idan muka dawo zamu dora akan inda muka tsaya abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa inda muka kuskure kuma Allah ya gafarta mana wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu